ya hanya ta yi muna magana gaskiya, saboda yanzu kaga yanayin damana da duk ruwa daga shigowa da komai da kwancin ruwa da hanyar da daga nan zuwa abinda ta yi waccan ta fita zuwa hanyar can ta wajen gidan alaisha maki zuwa nan ba mu da duk matsaloli na wani gota wani caɓalniya ko wani abu a yanzu gaskiya, amma ba mu da koken komi yanzu gaskiya na matsalar hanya. Muna da alfahari gaskiya da wannan gwamnati, wannan titin da an kai cikin shi ya ga gaskiya ya kawo ci gaba sosai, don tun gwamnati baya ake son a yi wannan titin, Allah bai ba da iko ba sai wannan gwamnati Allah ya ma gwamna albarka, kuma abin da yake so Allah ka bashi, saboda nan za ka bi cikin unguwar ga ana ruwa wani lokaci ba ka iya shiga cikin wannan unguwa, amma yanzu an samu titi, yanzu alhamdulillah muna godiya da wannan gwamnati da muke cikinta. Sunana Shehu Anu dogara ga Allah jari. To a lokacin da aka zo ba ya hanya ba, hanya ta mace muna, aka zo kuma aka yi magana hanya, Allah ya kaddari aka zo aka buɗe hanya, muna zaune babu nan gajin daɗi saboda ƙura da abubuwan daga wucewa. Allah ya kaddari kuma aka zo aka gyara hanya, kuma ga mu an sa kwalta, mun ji daɗi. Suna wannan hanya shi ya Zabarmawa ce zuwa hilin makaranta. To gashi an yi hanya kuma ta yi kyau, kuma muka ji daɗi, kuma ga jama'a da wuri ba mu da ma yawan mutane daga binta, amma yanzu kuma mafi yawan mutane suna binta kuma ana jin daɗi. Kowa ya san wajen nan ya san ba haka wajen nan yake ba, gaskiya gwamnati ta yi kokari kwarai. Suna nan bayan gidan waziri, nan wajen gidan inuwa, wajen zango transport nan ne. So sai dai gaskiya akwai abin da mutane ke cewa compensation wanda ba kyauta mutane ba gaskiya, so wanda kowa dai bai ɗebe ba still ga wanda an ka rushe ma gida shi na expecting kila gwamnati za ta sake dawowa ta musu adalci akan wannan abin, saboda wasu mahi yawancin su gaskiya da aka ba su compensation ɗin kuɗin da aka ba su gaskiya ba su iya gina musu hilaye ya su ta wata shiya su samu wajen zama da sauransu. To kaga an toye mutane wajen, amma dai ba ɗebe ba gaskiya, saboda ana sa ran gwamnati za ta yi adalci insha Allah kan wannan lura. Hakikance lokacin kafin a yi gyara gaskiya muna ganin kamar ɓanne ne ake muna, ko ba gaskiya ba, amma a lokacin da aka yi muna gyaran tituna sai muka gaskiya waje ya yalwanta, waje ya zama lafiya lau. Bayan ya zama lafiya lau kuma babu inda haka biwa ka ce yau ga waje inda aka linkin ko wani abu. In yanzu ka fito yanzu a yi ruwa ka fito, babu inda za ka ganin wata matsala ko tangarɗa wadda za ka gani da cewa gwamnati ba ta yi aiki ba. So saboda haka gaskiya muna godiya, muna jin daɗi kuma da waɗanga abubuwan da aka yi muna, kuma yanzu shiya ta zama normal gaskiya. In Allah su da in ka daga kanka daga bakin nan abin nan me sunan wajen ma, daga bakin nan jakshin na gidan magini abin da ya kama ga kasar Zabarmawa duk lahiya lau gaskiya, ba mu da matsalar wani abu wanda aka ce man ruwa, ko ba gaskiya ba. Alhamdulillah kuma muna godiya. Sunana Abubakar Hassan wanda ya aure yau.